yau kuma ga Sulen Kudawa na kawo muku wanda shi ma ɗan dambe ne daga kudu tare da Malam-malam, waɗanda 'yan dambe ne, matasan 'yan dambe, kusan in ce kowa ya san sa a harkar nan tasu ta sana'ar dambe da suke yi. Malam-malam, Sulen Kudawa, barkanmu da wannan lokaci. Sulen Kudawa, ka yi dambe da Mani Garkuwar Cindo yau, kafin yau jiya mun ga ka kama dambe an hana ka, shekaran jiya ka kama, shekaran jiya wacce ma ka kama ɗan Aliyu ya ki baka dambe, dama kuna dambe da shi sosai? Eh. Ya damben yake? Dabban mata farko na buge shi a stadium. Eh. Tsohon stadium. Can tsohon gida. Eh, washe gari kuma na buge babu Yansanda. Eh. Daga lokacin dabban mu da Aliyu ta ƙara yin kisa ba sai a nan gida. Na ƙara buge shi ma buge kisa biyu ɗaya. Sai can sabuwar kasuwar duniya. Eh. Wurin gidan rodi. Mu ƙara dambe da shi. Ya buge ni. Kaga damban mu ta koma kowa da kisa biyu da ni. To amma me yasa yanzu ba su baka dambe? Eh? Me yasa yanzu ba su baka dambe? Ai shi ka san yaƙi kan zamba ne. Wanda ya ce ba zai baka damba, ni ba na tsoron faɗuwa a dambe. To amma na ga ka kakkama su amma sun ƙi baka wasa. Me yasa? Ko akwai wani abu ne, ko sun raina dambenka ne, ko tsoron ka suke ji? Ba wai tsoro na suke ji ba ne, kawai yanayin damban ne, ba sa son damba. Saboda kai ne ka sani ba ya faɗa ba inkiya, ana cewa zulaɓa da gwani. To ana ma inkiyar nan da zulaɓa ta gwani, za a ga cewa duk idan wani gwani ya zo daga ko ina ne, in ana son auna ƙarfin shi da kai ake haɗa shi. Me yasa haka? Ai kai ka san mu da duk faɗakin kara, kunya gare mu ba tsoro ba. Kuma kai ka sani fa ta fa na jawar kura, dan ba ko da ina damba da yaro, ina damba da babba, ina damba tsarara. Kuma da damben mutum bai ci ba da yaron da ma kare na sai ga mun ka da kai kuma ka buge mai gidan shi ma. Sule, kana dambe, kana buge manya, kana dambe da matasa da yara waɗanda ba su kai ka ba, amma wasu musamman supporters 'yan kallo sai suke ganin kamar baka ɗauki damben serious ba, irin kana yin abun cikin wasa, in an taka dambe sai kai ta wasa baka ɗauki damben kamar da muhimmanci ba. Me yasa haka? Supporters suna da gaskiya, kuma ni ma akwai wata magana ɗaya da zan ma, ni ma ina da gaskiya a kanta. Ka san ita, ka san shi da damba take. Duk wanda ya san dambe na ya san bana damban wasa, bana irin wasu abubuwa, wannan kwanan ne nake samun wannan a matsalai. Kuma ni kawai da yana taka damba dai ina yin abubuwan, ni kaina bana san na, ban san ma na abubuwan ba, idan mutane su ce min ina wasa a dambe, ina wasa a dambe. Sai bayan an tashi damban ko na duba na gani a waya, ko kuma dai mutane sun faɗa min ina wasa, amma ni wallahi ba da kani bane ba. Ko kuma ga na taka damba na yin kuri zan buga. Ka fasa. Na tsaya in jiyo ko in ƙara yin kurin nan. Wallahi kawai da ni kawai ina da gandan muna mu haka, amma ba wai dan sai da nake haka ba. So ni da na fara dambe kai kowa sani a dambe, in na tai ban da wallahi da abuge ina ai bugu ma goma ban tsaya ba ko biyar. To tun yaushe ka fara samun wannan matsala? Gaskiya wannan matsala lokacin na fara samun wannan matsala tun dan mamu da babu Yansanda. Fara samun wannan matsala. To gashi kuma yanzu ya zo garin Katsina, kana garin Katsina, shin za ka ƙara bashi dambe ne ko? Zan bashi dambe. Ai dai ya bar dambe ko na bar dambe. Amma sai na bayar. To amma baka kama shi ba yau, jiya ma kuma ya shigo yayi dambe da Rabe. Jiya damban hada ta akai, kuma na so da Rabe ya bar damben, ne Rabe ya ce mun bashi. Kuma ga dai ga mu duk kudu ba mu da tsaye kamar Rabe. Ko ba haka ba? Kuma shi ka san yaki he da gudunmawa. Ko ni Rabe na mun kyale shi. Malam-malam, jiya an yi dambe Rabe da Bhgn shagon Yansanda, kuma gwani ne a kudu ba shi Rabe, kowa yana ji da shi, amma kuma faduwa ta zuwa kan shi. Ya kuka ji wannan kisan? Gaskiya wannan kisan ka san ita kaddara musulmi ta kace in ta cika kure ta ɓaci. Mun ji kisan ba mu ji ba, amma dole kaddara za mu ɗauka. Saboda kuma Allah ya yarda, in Allah ya so, in dai ana yi, in dai layi na ja na baya sun samu, kuma buru wata rana in Allah ya yarda ya yaka sai a ba da shi. Malam-malam, kwana biyu mutane sun yi ta ganin kana ta kama sakwara, kana ta kama shi, amma bai baka dambe ba. Me yake faruwa ne? Gaskiya saboda sakwara ina da fushin shi a raina har ga Allah. A yanzu dai a rayuwar dambe ba ni da wanda nake da fushin shi a kai kalar sakwara. Saboda me? Mun yi damba da shi karewa ne. Wasu suna in daina damba da shi, wasu suna kai. Wani kuma ga Allah in daina damba da shi gani nake kamar tsoro na ji. Saboda karya ne a hannuna. Kaga ai ba zancen daina damba da shi. Sai inda kawai hali yayi dole in yi damba da shi.
To amma kuma an ga kun yi damben ko cikin 'yan kwanakin nan kun yi babu kisa ya ma kai bige ka. Bige ni ba ƙarya bane bige ne amma ko a hakan na nemi fansa bai bani ba dole na zira mai ido. To Sulen Kudawa bari in takaita hirar tamu dai ta yau gaba ɗaya. Sulen Kudawa me zaka ce ga supporters ko kuma wani sako kake da shi ga mutane? Yawwa ni sakon da nake shiga supporter ɗin Kudu da kuma wanda su ma muna musu biyayya bangaren arewa haka da gurin malam ni kowa nawa ne kawai da ni abin da ke bukata ga iyayen gidanmu ko da mutum bai baka kuɗi bai ta haka da addu'a. To me za ka ce da masoyanka kuma waɗanda suke kudu suke arewa wasu ma baka san su ba amma suna son kallon wasanka me za ka ce gare su? Gaskiya abin da zan ce wa wannan mutane zan ce na gode kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma suna taimakawa mu. Malam me za ka ce ga masoyanka kai ma? Abin da za mu ce da masoyanmu kudu da arewa da gudun haɗa musamman ma masoyanmu na Kudawa da masu gidanmu sai dai mu ƙara gode musu abinda suke mana ubangiji Allah ya musu kuma ubangiji Allah ya ƙara masu buɗe a ɓangaren sana'ansa mu ma ubangiji Allah ya ƙara mana buɗe a ɓangaren sana'a. Malam kafin nan wata tambaya ɗaya zan jeho maka an ga cewa in dai kana lafiya sai ka tuɓe amma kuma yau baka tuɓe ba. Yau ɗin ma na tuɓe baka ganni ba. Amma baka yi wasa ba. Gaskiya ban yi wasa ba saboda karayar da nake gaya ma wadda safara min ita ce ta tashi. Ta sanadiyar ta ne baka yi wasa ba. Yanzu haka ina ma jinya ne kwana biyu ka ganta nan. Shi yasa ma ba kwana biyu ɗan ɗaga ma dan baka fa amma Allah ya yarda zuwa gobe. In Allah ya yarda kai ka sani ɗa da zuciya ya kaɗa ɗa babu zuciya kare ya fi shi amfani. To mun ji daɗi da wannan lokaci da kuka bamu mun ji daɗi da fira da ku mun gode. Ta zo da Alhaji Musa Narge ta zo da fiya na Kudawa.